Da a jihar Kano bangaren marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar suka nuna matukar damuwa kan abin da suka kira siyasantar da kujerar sarkin Kano ta hanyar mayar da shi abin karba-karba. Damuwar ta biyo bayan wani yunkuri da majalisar dokokin jihar ke yi na yin gyara ga dokar da ta raba masarautun Kano zuwa gida biyar, wanda aka aiwatar a shekara ta 2019. Shugaban marasa rinjaye a majalisar Honorable Labaran Abdu Madari ya ce babu dalilan sake dawo da kudirin, kuma idan har aka kawo batun cire sarkin Kano Aminu Ado Bayero ko rushe sabbin masarautun to ba za su amince da kudirin ba. Ga dai karin bayani ɗaya wa Khalifa Shehu Dokaji. Kasan ita doka kullum ana iya kiranta domin a gyara ta, amma duk gyaran da za a yi wa wannan doka inda ya shafi abu guda biyu, to ina tabbatar maka da cewa mu 'yan adawa ban magoyan bayan duk wani abin da za a yi. In ya shafi maganar rushe masarautu ko cire mai martaba sarkin Kano da za a yi akan wannan doka, to mu da 'yan adawa ba mu goyi ba, saboda ita kullum rayuwar na ci gaba ake yi. Da an ka auna shekara 20 baya da ta wuce, jihar Kano ba ta wuce mu miliyan 8 ko miliyan 7 ba. Yanzu Kano mun tafi wajen miliyan 20, da haka dole komai a ringa samun sa ana gyara shi, yana tafiya daidai da zamanin da yake tafiya. Ku ne kuka yi wannan doka Madari, kuma yanzu ana cewar akwai kuskure. Kamar menene kurakuran da kuke gani suka gano da ku ba ku gani ba har kuka yi wannan doka? Ai ina so in gaya ma babu wani kuskure a cikin wannan doka. Ita dokar nan tana nan, an kirkiro masarautu, ƙarin masarautu guda 4 a jihar Kano. Masarautu suna nan guda 5. An rarraba su kamar yadda aka rarraba su a daidai. Duk wani gyara da za a kawo, ina so in gaya ma, na son zuciya ne, kuma duk wani gyara da za a kawo ana so a mai da masarautar Kano kamar ita ma tenuwa ta siyasa. Wasu 'yan majalisa ai da su muka dokar a ciki. Me yasa a lokacin ba su ce akwai gyara ba? Ba ka gani kamar za a ce ko kuka fara ba da kofa ganin yadda kuka samar da dokar ba ku yi la'akari da hakan zai taso ba, sai yanzu kuka fahimci haka shine kuke kokari ku shafa musu su kashin kaji? Ba haka bane, bari ka ji ai abin da ke faruwa. A 1960 lokacin da aka ba mu yancin kai, jiha nawa ce a Najeriya gaba ɗaya, shiya ce. Yanzu kawai ka ce ka rushe masarautu. Yanzu mutumin da yake doguwa sai yake da matsalar da yake so zai kawo ƙara, sai ya ɗauko mota daga doguwa ya zo jihar Kano. Sarkin Kano yana zama karfe 10 yake zama ya fara zaman fada, sai ya zuwa 15 ma bai samu an kai shi gaban sarki ya yi magana ba. Amma yanzu wanda yake dogon ya taho Rano, a ranar zai zo ya gama duk abin da zai yi, ya gama ya faɗi korafinsa, kuma ka ga an ɗauki matakan da ya kamata za a ɗauka. Amma tsoron talaka kusa da masarauta, wannan shi ne ci gaba. Me kuka fahimta kenan na dawo da wannan kuduri don a yi masa kwaskwarima? Ai shi wannan kuduri kawai abu 3 ne. Me da me? Na farko akwai shirin cire shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Akwai maganar rushe masarautar Bichi da ake so za a yi. Na 3 shine ana so a maida sauran masarautu, in ba a rushe su ba a maida sauran masarautu kamar local government 3 a ce su suke wakiltar a matsayin masarakuna. Wannan su ne kawai, ba wani abu maganar gyara a ciki, shine abin da yake kudirin a cikin wannan tsari na ita gwamnatin nan ta 'yan kwankwasiya. Ita kenan maganar nan. To kamar kowane mataki za ku ɗauka kan wannan batu? Amma matakin za mu ɗauka shine za mu gaya wa duniya can ba goyon baya, saboda ai ta majalisa kullum ya kamata mutane sani majalisa rinjaye ce. Yanzu majalisar nan mutum 38 ne suke cikin zauren majalisar dokokin jihar Kano a yanzu. Ɗaya Allah ya masa rasuwa, ɗaya zaɓensa bai kammala ba, mu kuma 'yan adawa da mu 12 ne za a zauren majalisa. Su kuma suna da mutum 26. Da haka da abin da suke so su yi, ba abin da wannan adawa zai iya hanawa, ba wani abin da adawa zai iya saka yi, amma ba za a hana mu fito mu faɗi ra'ayinmu a wannan zaure, kuma hana mu fito mu faɗi abin da ya dace da ya kamata a yi ba. Dan majalisar ko shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin Kano kenan Honorable Labaran Abdu Madari.